shin idan jaririnki da kuma jikin jaririnki yana komawa yellow an kai kin tada hankalinki baki san me yake aukuwa ba. Bari in faɗa miki wannan abin shi muke kira da neonatal jaundice, and wannan cutar neonatal jaundice kowane jariri da aka haifa yawanci sukan samu wannan matsala na neonatal jaundice, and abu ne da ya kamata a ce kin mai da hankali sosai, domin rashin mai da hankali akan wannan cuta zai iya kawo miki illar da zaki dana sani a gaba. Bari in muku bayani me yasa yara suke samun wannan neonatal jaundice ni har jikin su yana koma yellow. In kin ga jikin jaririnki yana koma yellow fa ba wai skin din ne yana kyau ko kuma yaron ki ne yana zama fari ba fa, a'a, that means akwai damuwa ne sai sa yaron yake zama yellow. And abin da yasa yake faruwa a jikin jaririnki yaron ki yana da red blood cells, wannan jan jini da muke faɗa a hanyar likitanci, yaron ki yana da shi da yawa. Wannan jinin idan yana circulating a jikinki da suwawa in ya haɗu da ba sai na sauran bayani ba, akwai sinadari da idan an yi breaking down nashi akwai sinadari na bile da yake producing. So wannan sinadarin kuma liver jaririnki ne zai ɗauka fitar da shi waje. To and liver jaririn nan ƙarami ne har yanzu bai girma da zai iya fara yin aiki ba. To dalilin wannan sai wannan bile ɗin zai taru a jikin yaronki yana ba wa yaronki wannan yellow skin ɗin. Kin gane? To idan har yaronki ya fara samun wannan zaki kalla idon shi ya fara yellow, jikin shi ya fara yin yellow. Menene mafita ko kuma me yake kawo wannan? Na faɗa miki yanzu abin da yana kawo shi, amma akwai abin da yake taimakawa ko kuma main causes nashi, kamar irin rashin shayarwa akai na iyaye, ko kuma wata ran akwai sinadari da a jikin mama yake sa wani yaro ya fara samu, akwai kuma na cuta da zaki kalla kawai haka kawai yaro ya koma yellow. So idan kin kalla wani abu mafi muhimmanci shine da zaran kin kalla wannan yellow a jikin jaririn ki maza ki je asibiti mafi kusa da ku, saboda shi wannan yellow da zaran kin ganshi zai zo yana karuwa ne, yana farawa da fuska sannan ya sauka wuya, jiki, hakan nan har ya bi jiki gaba ɗaya. Immediately kina fara kallo ki maza ki je asibiti, domin rashin mai da hankali akai yaro asibiti da wuri yakan kawo illa sosai inda zai sa yaro ya fara jijjiga da dai sauransu. So hakan dai kuma ni bana son ya fara ko kafin a kai yaro. Idan yaro ya fara jijjiga da suwawa yawanci management din yana bada wahala sosai, sai sa kai yaro asibiti da wuri yake da matukar muhimmanci. Idan kin je asibiti sun kalli wannan yellow idanu za a yi gwajin jini. In an yi gwajin jini, wannan gwajin jinin zai faɗa adadin wannan yellow abu da yake jikin jaririnki. Idan bai da yawa sosai za iya ce ki ci gaba da shayarwa, zai zo ya tafi da kanshi. Idan kuma irin abun yana da yawa tukun amma ba da yawa can sosai ba, za iya ce za a ɗora shi akan wuta, haske kenan, hasken wuta blue da ake saka jarirai a asibiti. To za a iya za a ɗora shi a kasan shi, wannan wutan kuma zai na kakkashe waɗannan abubuwan, yana cire su waje a system na jaririnki, hakan zai sa yaron ki warke da wuri. Sai kuma mataki na uku kuma shine zai sa abin yayi yawa a jikin jaririnki da ana buƙatar sai an canza jinin jaririnki. Idan kin ci an ce za a canza jini fa kar ki tada hankalinki, abu ne mafi sauki kuma kowa ma ana mishi, kuma a gama lafiya ba tare da yaro ya samu damuwa ba. Za a canza jini yellow in a cire sa a sa mishi jini sabo. To waɗannan su ne matakai da za a bi domin ga an yaƙi wannan neonatal jaundice. So idan har kika kalla wannan ki maza, domin likitan ki shi kadai zai iya verify ya faɗa miki cewa ga adadin shi fa, ga kuma matakin treatment ɗin da ya kamata a yi. Saboda haka idan kin gani kada ki zauna a gida, ki hanzarta ki maza ki je asibiti domin ku tantance tare da likitanki. Sai kuma in kin gani kada ki yi wasa da shayarwa, ki ci gaba da shayar da jaririnki akai. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo ku yi mana liking, ku yi sharing, sannan ku yi subscribing na YouTube channel namu domin bidiyoyinmu su isa inda muke son isowa, kuma mu ceto rayuwar jarirai tare da ku. Kar ku manta ku faɗa mana a comment section, shin yaron ki ya taɓa samun wannan yellow idanu ko kuma na jiki, ko kuma an taɓa rike ku a asibiti dalilin jaundice? In haka ne ki faɗa mana experience naki a comment section, sai mu haɗu da ku a comment section. Nagode, sai mu haɗu a bidiyo nan.